Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma al'ummar musulmai barka da warhaka, kuma ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara ba wa al'ummar musulmi a haƙuri akan wata 'yarmu da ta jawo aka yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ba mu ji daɗi ba kuma duk wanda aka taɓa annabi dole ya fito ya nuna cewa an taɓa shi. Wannan yarinyar ba tun yanzu take jawo mana masifa da bala'i a cikin wannan masana'antar ba. Mutane, al'umma, ku gane cewa ita wani iskanci ne ta ɗauko ta ɗora ma kanta, wanda inda ba ta shigo masana'antar ba wallahi ba wanda ya santa, wallahi ba za ta yi ba. Ta shigo wannan masana'antar ne, ta shiga cikin rigar masana'antar Kano domin dama ta rinka nuna tsareci, ta rinka iskanci da yadda ta ga dama. To mu gaskiya ba za mu yarda da haka ba. Ina ƙara ba ku haƙuri al'umma musulmai, sannan muna tabbatar muku da cewa ba za mu yarda da wannan iskancin nata ba. Kuma wallahi tallahi duk wata mawar take da niyyar yin irin wa'annan abubuwan, to wallahi ta kuka da kanta. Wallahi kowace ce ta kuka da kanta. Na rantsi da girman Allah sai mun ɗauki mataki akan kowace yar iska. Duk wata wadda take tunanin ita yar iska ce, to mu bindin akuya ne. Wallahi tallahi. Wannan iskancin banza ne, iskancin wofi. Me kike nema? Me kike nema? Allah ya sitirta ki watsa kanki? Kuma sannan ina so in kira ga iyayen Rahama Sadau da ƴan uwanta da duk ma wanda take tare da shi. Allah zai tambaye ku ranar tashi alkiyama me ƴar ku ta yi. Da baban Rahama Sadau da maman Rahama Sadau, Allah zai tambaye ku me ƴar ku ta yi. Idan tana samu kuɗi tana kawo muku ne, shi yasa ba ku iya mata magana, to ku sani cewa Allah zai tambaye ku. Wallahi Allah sai ya kama ku, sai ya matsa ku, sai Allah ya muku azaba akan abin da ƴar ku take yi. Kannanta da suke mata da ƴan uwanta maza, billahi sai Allah ya tambaye ku. Idan maza ku dinga gaya mata gaskiya, ku gaya mata gaskiya, dan ba ta wuce a gaya mata gaskiya ba. Kowace ce duk iskancin da take ji ba ta wuce a gaya mata gaskiya ba. Sannan zan yi kira ga shugabannin masana'antar fim. Ya kamata wannan maganar, ya kamata ku ja layi a kanta. Duk wata yarinya da za ta take cikin masana'antar fim, ku kira ta, ku zauna da ita, ku gaya mata cewa ga abin da ya kamata ta yi, ga abin da ya kamata ta yi ba daidai ba. Saboda kyalesin da ake shi za su ke wannan iskancin. Wannan wace irin rayuwa ce? Yau ko ba ta jawo batanci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ke a rayuwarki, ke a tunaninki kin yi makanki adalci? Ki fito tsarara kina nuna cewa ke tsareci ne, uban wa zaki burge? Duk wanda ke tunan zaki burge ba burge su zaki ba, kuma haka zaki kare ki zo ba wanda zai aure ki. Yake tunan wai zai aure ki kina wannan iskancin? To bari ki jin ga miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk abinda mutum ya aikata, komai ya yake na shari, wallahi sai ya ganshi. Sannan duk abinda mutum ya aikata ko yake na alkhairi, wallahi sai ya ganshi. Mu ma bamu ce ba mu aikata laifi ba, amma menene zaka yi aikin da zaka yi aikin laifi wanda zaki bayyana shi? Ba daidai bane ba. So yake Allah baki, goya ki so a rinka yi, ko me yake so a miki, uban me yake so a miki, to don uwarki, don ubanki, ki je ki cigaba duk abin da zaki. Amma muna so mu sani miki cewa muna da doka, kuma muna da oda, muna da kuma inda zamu ja layi. Baki sai ki kare mana wannan irin iskancin ba. Ki ringa jawo mana masifa da bala'i, kina jawo mana zagi a gari. Mu ba mu aikata ba kuma ki ringa jawo mana masifa. Ki shiga taitayen ki, na rantse da girman Allah, ki shiga hankalin ki Rahama Sadau. Maukace banza, maukace wofi.